To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. NotPay sun fitar da update akan criterion su. So, sun faɗi sun ce dole kasance bari dai nuna muku yadda suka ce. Suka ce here are the few important clarification season 1 points review are currently on review and will complete within the next 5 to 10 days. So, sun ce suna calculating din points din mutane sannan kuma za su gama shi ne tsakanin kwana 5 zuwa kwana 10. Sannan kuma TGE kamar yadda kuka sun faɗa ana tare da kuma airdrop. To maganar TGE da airdrop kuma ma'ana listing da kuma airdrop. So sun ce abin da ka tara daga season 1 da season 2 za a raba mutane. Na farko za a ba wa eligibility din shine in kana son ka zama qualified na airdrop ɗinsu dole ya kasance ka tabbatar da wallet verification da kuma proof of humanity medal are completed by December 2nd, 2024 and you have at least 100 points. So zai kasance dole na farko sun ce dole ka kasance kana da 100 point a season 1. Na biyu dole ka kasance kai connecting din wallet ɗinka, phantom wallet ɗinka. Na uku dole ka kasance kana da proof of humanity medal ɗin nan a cikin application ɗinka. So wayannan shine a criteria guda 3 da suka yi magana. Sannan sun ce in mutum bai yi ba daga nan zuwa December inda kwana 5 daga nan December 2 ga watan December in mutum bai yi ba karfe 8 na safe so shikenan yayi wa kansa ba zai zama eligible ba. So bari na nuna muku a takaice yadda zamu yi shi wannan tax din. Yanzu kun kula nan wajen kamar yadda na faɗa wannan shine application din su. Kun gane? So don haka ba zai yi mu connecting ta cikin application babu dama mutum ya connecting. Kun gane? So yanzu zamu yi amfani da extension ne. Akwai abin da ake cewa extension. Na yi magana akan extension ya fi sau 100. Na san yanzu kowa ya san yadda ake extension. So extension ita ce in ka shigo wannan Mrs browser ne da nake ga muku cewa ina amfani da ita. In ka taɓa wannan wajen ina take? Yauwa kun gani wannan NotPay extension. So in baka san maya za ka yi ba, in baka san maya za ka nemo NotPay extension ba, za ka zo ka cikin in ka zo ka taɓa extension ɗin ta sama nan. Misali in ka shigo cikin Mrs browser ka taɓa wannan abun, ka zo sai ka zo ka taɓa wannan extension ɗin. In ka taɓa shi haka zai buɗe maka. So bayan ya buɗe maka sai ka taɓa wannan layuka guda 3 da gefen nan. Sai ka taɓa haka. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Kun gane link ɗin nan sai ka taɓa shi. So kana buɗe shi zai buɗe maka page kamar haka. Kun gani? Kun ga ya buɗe muku kamar haka? To a sama kuma in kai zooming kun ga yana cewa search extension. To a nan gurin sai ka rubuta NotPay extension. Kun gani? Kawai sai kai search. So kana searching za ku ganta kun ga hoton ta nan. Kawai sai ka taɓa kanta. Sai ka taɓa. Kun gani? Kun ga suna ce mana remove from crop. To in kai baka taɓa yi ba za ka ga sai rubuta maka add. Kun gane? Za ka ga sai rubuta maka add to Chrome haka. Za ku ga sai rubuta muku haka add to Chrome. So kawai ka danna. Kana dannawa shikenan. Bayan ka danna sai ka dawo nan gurin. Za ta ce maka okay. Kana dannawa za ta maka wani pop up message, za ta kawo maka wani message sai kawai ka danna okay. Kana danna okay shikenan za ka bar ta gama downloading. Tana gama downloading sai ka ƙara komawa nan wajen. In ka koma haka za ka dawo to za ka ganta a nan wajen ita ma. Za ka ganta ta zo nan wurin ta zauna. Shine extension. The same dole kuma kasance kana da Phantom wallet. Phantom wallet sune kamar irin su Solana wallet. Kun gane? So ita ma Solana ka yi installing din Solana extension. Sai still ka dawo wannan website din still. Sai ka ƙara searching din Phantom extension. Phantom wallet kai. Phantom wallet. Sai ka yi searching. Kun ganta? Kun ga ta bayyana? Phantom sai ku taɓa ta. Kuna taɓawa kun ga anan gurin suna ce mun remove. To duk wanda kuka san rubuta mun remove din nan saboda to already ina da su ne akan wayana. Amma an bani da su to za su rubuta mun add extension. So bayan mun yi installing wa'innan sai mu zo mu creating wallet. In muka yi creating wallet sai mu zo mu taɓa ta. Kun ganta nan? A nan wajen? To sai ka buɗe ta. In ka zo in baka da wallet din kana dannawa haka za su ce maka creating wallet. Sai kai creating sabuwar wallet. In kuma already kana da ita to kawai baka da wani matsala. Importing din passphrase ɗinka za ka yi kawai. An gane? Sai ka saka kai pasting passphrase ɗinka. Amma in baka da ita kuma sai ka buɗe sabon account. Okay? So abu na gaba kuma shine za mu zo mu buɗe account ɗinmu. Muna taɓa nan gurin za mu dawo sai mu taɓa wannan gurin extension ɗin. Muka taɓa sai mu zo mu scrolling sai mu zo mu taɓa wannan extension ɗin NotPay extension sai mu taɓa. Muna taɓawa na gaya muku wannan ita ce me what is it called? Mrs browser. Kun gane? Mrs browser ce. In ma baka san yaya take ba ga ta nan ga hoton ta nan. Ka installing ɗinta akan Play Store.
in kuma kana da iPhone ne to ka je ka iPhone me suke ce mishi App Store, ka je ka yi searching din Mizis an gane. So bayan ka zo ka za su ce maka kai login, sai kai login ka sa email. Yanzu bari taba zan bude dashboard ɗina. In suka zo su ce maka ka saka username ɗinka ko email, sai ka saka password, sai kai bayan verification ɗin. Akwai wani ɗan ƙaramin box haka, za ga in ka zo in yayi za su ce maka tick yayi, sai kai login. Kana da fitowa ka danna wannan open dashboard ɗin. So kana bude open dashboard, okay, kana bude open dashboard, akwai wani guri da zaka shiga mo. Bari ya bude mana website. So shi wannan mo din shine anan ne zaka ga wajen da zaka yi connecting wallet ɗinka. An fahimce ni? So in ka zo ka bude nan wajen, bari na nuna muku irin medals ɗin. In kuka zo misali an bude muku haka ko, to sai ku yi zooming. In kuka zo ta ƙasa nan wajen, za ku ga gashi nan. A nan gurin an rubuta dashboard, referral, mission, medal, and more. To in ka tashi kai kuma ka shiga wannan medal ɗin, kun gane? Yanzu za mu yi medal ne, sai ka taɓa medal. So kana taɓa medal, kun ga wa'innan su ne medal. Kun gan su nan guda 5? Kun ga ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Roll ne. To su kuma mostly, bari nuna muku, ga waɗanda bari ku gani. Sun ce na farko ensure your wallet verification yayi, to ba shi za mu ba yanzu. Proof of humanity, wannan proof of humanity da suka faɗa ɗin, yanda ake yin sa shine in ka shigo, kun ga wannan proof of humanhood, kun gan shi? Kun gan shi? Wannan proof of humanhood ɗin, to bari mu ga me suka ce. Suka ce this medal is awarded to users who has successfully proved they are human. To ta yaya za mu gane? Sai ka danna, an ka danne za ku ga wani ɗan ƙaramin aro ya fito. Gane? Sai ku danna shi. So da zaran ka danna shi haka, za ka ga detail ɗin. Kun gani? And this medal you must have completing the verification process that you have successfully connected verified your Twitter. Yawwa. To abinda suke magana so suka ce dole mutum in kana so ka samu wannan medal din, dole ya kasance ka yi verifying din Twitter da email da Discord ɗinka. Kun gane? So in a gurin nan a nan wajen kana zuwa sai ka danna wannan verify din, wannan ɗan abun. An gane? Wannan abun shi za ka danna verify din nan. Kana dannawa zai ce maka connect Twitter. Kasa kuma za ka ga rubuta connect email. Kasa ma za ka ga rubuta connect Discord. Shikenan sai kai connecting din dukansu a lokaci guda. Kuma ma za ka iya connecting din su duka in kana da application, ta cikin application za ka iya connecting. Amma kuma claiming kuma sai ta cikin nan. Don haka za ka iya yi normal ta nan din ma ba tare da ka je can ba. An gane? Su wannan kenan, kun ga yadda ake samun me? Medal. Shine wannan kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma suka ce dole sai kana da points. Kun ga wannan sun ce mana wallet verification ko? To yanzu mun yi wannan, yanzu kun ga na yi medal. A yanzu already ni ina da medal. Kun ga yanda ya dan yi wani blue ai purple haka ko? Kun ga wannan yanda ya dark to ba ni da shi. Wannan wanda ya kala nan ma'ana ina da shi. So in ka zo ka yanzu abu na gaba da zami shine mun riga da yanzu mun yi medal ko? Na yi medal yanzu. To wallet verification kuma yanda ake yin ta shine dole sai mun dawo, bari mu dawo. Kun ga gari website din ko? So yanda ake yin waye sunan shi? Yanda ake yin wallet verification, kun ga kamar yadda na faɗa kuma wannan tax ɗin, wannan yin proof of humanity ɗin za ka iya samun sa a wajen mission ɗin nan. Kawai ka taɓa wajen mission. Kana taɓa wajen mission, kun gani ga guraben. Kun ga progress. To ta cikin normal application ma akwai shi. Bari ku gani. Ga mission and reward. Kun gane? Kawai ku shiga ta cikin mission and kun gani? Kun ga gashi daily claim, connect Twitter, connect Discord. Shikenan ma gashi ma ta cikin application yanzu. So kawai ku shiga wajen nan, ku yi connecting din Twitter ku yi connecting Discord, ku yi verifying email. Shikenan kana ukun nan. Shikenan sai ka koma ka dawo nan wajen. Shikenan sai ka shigo cikin gurin da aka rubuta medal and boost din nan, sai ka taba shi. Kana taba shi sai ka zo nan wajen. Sai ka zo ka taba kan wannan. Kana tabawa haka, to za ka ga nan gurin claim. Sai ka claim shikenan. Ma'ana ka samu proof of humanhood ko? So abu na gaba kuma shine yanda za ka yi connecting Twitter ka. So yanda za ka yi connecting Twitter ka kuma za ka taɓa wajen mo ɗin nan ne. Misali ai kun ga gashi ko? So sai ka yi zooming ƙasa, za ka ga rubuta mo. To a mo ɗin nan akwai wajen earning. Bari mu taɓa shi. Kana taɓawa haka. Kun ga ga earning, sai ka taɓa wajen earning ɗin nan. Wannan earning ɗin. So bayan ka taɓa, kun gani yanzu sun ce suna calculating in season 1, kuma dole kasance kana da points.
kun ga yanzu suna anan wannan kun ga maganar da suke faɗa suka ce wallet connection is only available on desktop. To complete wallet verification use a desktop. To tunda mu ba mu da computer ya zami kun gane to yanda zami shine sai mu shiga cikin settings ɗin wayan mu an gane shiga settings yawwa ga masu yin amfani da Android kawai ka shiga cikin akwai gurin da ake shiga information na waya so ga wayan da nake amfani da ita so zaka zo kai scrolling akwai wani guri da aka rubuta a ƙarshen nan akwai wani guri da aka rubuta build number kun gan shi ba zai yana rubutu bane akai so sai ka danna shi sau 5 kun ga ina ce no need you are already a developer sai ka danna sau 5 ko kuma kai ta dannawa har sai ya kawo maka kai sa password ko kuma har sai ya kawo maka cewa you are a developer to kana dannawa zai ce maka ka sa password sai ka saka shikenan sai ka dawo sai kai scrolling can ƙasa sai ka shiga system bayan ka shiga system sai ka je ka akwai wani guri da aka rubuta developer option a ƙarshe kun gani shi ma kai scrolling ƙasa gurin da aka rubuta developer options sai ka taba shi so bayan ka taba sai kai scrolling can ƙasa kai scrolling to ga wani guri da aka rubuta smallest weights ko smallest weights so sai ka taba shi kana taba shi sai ka kun ga yanzu yana 400 ne ko to yawanci a wayoyi da dama za ku gansu a 360 yake haka by default to amma in ka tashi ka canja shi bari mu saka 700 haka sai ka danna okay kawai sai ka jira good an gane so kana jira za ga rubutun sun koma in mutsi kun gani so sai kai minimizing haka sai ka shiga cikin abunan ɗinka kun gani to yanda za ka yi kuma sai ka dawo cikin browser ba so bayan ka dawo cikin browser kuma sai ka yi rotating wayanka in baka sanya ake rotating ba sai ka yi dragging sama haka an gane so in kai dragging sama nan ka zo wannan abin sai ka taba shi auto rotating nan shikenan sai ka yi rotating wayanka haka alright so a takaice mun yi what is it called mun yi rotating din wayar mu ma'ana mun yi juya ta kenan ko so kana shiga in ma baka ga wajen ba a nan wajen kun ga an rubuta anin a nan wajen ani to nan zaka taba kana tabawa ka zai kawo ka wannan page din kun ga page din kun ga sun ce kai verifying email ɗinka kai connecting din wallet sannan kai confirming email so ban sani ba ko kuna kallo kun gani yanzu kamar a computer in kun kula cikin waya na ya koma kamar computer kun ga nan sun ce kun ga email ɗina da na linkin so wannan kuma wallet da na linkin ne wannan kuma connecting wallet to kana zuwa nan gurin empty za ku gani a nan gurin empty za ku gan shi a nan wajen kawai sai ka saka email ɗinka za su tura maka link ta cikin email address ɗinka sai ka je ka kai verifying bayan ka yi verifying sai ka danna connect wallet kun gan shi sai ka danna connect wallet kana danna connect wallet zai buɗo maka to shine to yanzu wannan phantom ɗin yanzu za ta yi amfani bari in taɓa ta ga wannan abin za ka taɓa nan za mu ga phantom ɗinmu kun ganta kun ga phantom wallet so kana danna connect wallet to zai kawo maka zai buɗe maka message cewa ka buɗe phantom wallet kana buɗewa zai ce maka connect yana ce maka connect sai ya ce maka confirm shikenan sai ka confirm sai ka je na gaba in ka je na gaba zaka zo ka wajen da aka rubuta confirm address din nan sai ka ƙara danna a gefe za ku ga email address ɗinku a nan wajen sai ku ƙara danna in ku danna zai ce muku send message sai ku danna send message kuna danna send message za su tura muku link ta cikin email ɗinku sai ku buɗe link ɗin sai ku yi verifying kuna yin verifying shikenan kun yi claiming kun yi me ake ce mishi kun yi connecting wallet ɗinku so kenan abin da suka faɗa sun ce kun ga mun yi connecting wallet na farko kenan na biyu kuma mun je mun yi claiming wannan medal ɗin da suka yi magana na uku kuma to already ai muna da points ya fi guda 100 ko ya muna da points sun fi guda 100 so wannan shine a takaice yanda za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku ta hanyar yin amfani da waya an gane sannan kuma sun yi magana cewa za su fitar da hanyar da mutum zai yi connecting wallet ɗinsa phantom wallet ɗinsa ta hanyar amfani da application sun ce sai nan gaba to amma kuma da sai suka kawo kuma wannan magana cewa wallet connection dole kasance an yi shi kafin kuma ko sani ba fa cikin exchanger ba fa phantom ba fa Solana address ta cikin exchanger ba a'a phantom kamar yadda na muku bidiyon nan haka za ku yi shi sai dai in kuna da phantom application shine za ku yi amfani da ita so wannan ina bayani ne saboda waɗanda ba su san yaya suke ba san yaya ake tsarin irin waɗannan ababen ba an gane so wannan kenan sannan da zaran ka gama komai kana so zaka mai da wayar kai da take shikenan sai ka koma sai ka shiga settings an gane in ka je settings gurin da aka rubuta smallest weight din nan sai ka taba shi kun gani sai mu rage shi sai mu mai da shi 400 sai mu danna okay to muna danna okay shikenan screen din wayar mu zai koma normal yanda yake a da kun gani
shikenan sai mu minimizing sai mu ƙara komawa cikin kun ga ya koma cikin waya normally. So wannan haka ake duk wani abu da za a ce maka yaƙi akan waya sai dai a kwamfuta. To kana yin wannan dabarar ka je ka yi wannan smallest weight ɗin ka je ka rage screen ɗinka su koma mitsi sai ka zo kai kana buɗewa zai yi. So wannan shine yadda za a yi connecting. Don haka duk abin da kuma mutum bai gane ba yana iya yin magana ko comment a kai.